Maraba da zuwa tashar Skit TV interview. Kamar dai kullum ku danna mana subscribe kana ku taba mana ƙararrawa. Mai martaba mun ja, ya magana alƙawarin da kai UN mun jaddaro shekara 15 da suka wuce. Alƙawarin da na ɗauka ga moyan jadaro a shekaru 15 da suka wuce yau dai ya cika. Za ka iya faɗa mun su wane ne a saman ku? Na tsawon lokaci haraffa sun kasance a saman mu. To a wani yanki ake duba haraffa din? Yayin da a gaba ɗaya yankin Sindu haraffa ake dubawa. Amma yanzu su ake dubawa. Amma yau an wayi gari duk wani ɗan kasuwa moyan jadaro yake dubawa. Yanzu wani mataki ka ɗauka? Kuma nan ba da jimawa ba zan daidaita gaba ɗaya haraffa. To wakilai, ku kun amince da wannan tsarin nashi? Wannan zaure na wakilai bai amince da tsarin ka ba maham. Sabida me ba ku amince ba? Ba mu san me zai zama ƙarshen haraffa ba. Ka ce baka san menene ƙarshen haraffa ba. To amma ga san ƙarshen muhimmin daru. Amma mun tabbatar ƙarshen muhimmin daro zai kasance kai ne. Kai kuma maham ka yi hakuri akan maganganun da ya faɗa ma. Maganar ta wuce. Ga wurin cewa sai na da fansa akan zarafi na da aka ci. Ba za ka hakura ba kenan? Yayin da zan kawo rugujewar haraffa. Yanzu wani mataki ka yanke tunda ka ce ba za ka hakura ba. Ni ne kaɗai mai yankewa wa zai rayu kuma waye zai mutu. Ya za a ka ce kai ne mai yankewa wa zai rayu wa zai mutu saboda kai ne hitila? A moyan jadaro kai kuma na yanke ba za ka rayu ba. Mun gode da kallon tashar Skit TV interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode. Kuma za ki bar shi yake. Na sani. Me yasa? To babu makawa sai sun yi lafiya. Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye? Ki nemi guri ki zauna.